Assalamu alaikum and joy to you guys. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu, wato na yadda zaka samu naira 100 kati da kuma 200 MB data. Kafin dai mu wuce zuwa cikin bidiyon nan, muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe ba, ya dore mana subscribe din samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Okay, wannan offer na samun kati da kuma 200 MB duk ranar Friday ne ake bada 200 MB, wato shi kuma naira 100 kuma na kati a face register ka ne zaka samu. Okay, thank you. Okay, wannan application da zamu yi amfani da shi, za mu ajiye muku link din shi a description mai suna Infinix Wallet. Wato ainihi kana zuwa kana shigar shi kamar haka. To za ga ina ka sa agree din nan, to zai nuna fuska ka ga agree, to sai ka taba wannan alamar agree da aka nuna ma din. To after that zai nuna ma wannan address din, to sai kai cancel, sai ka koma under me ka taba account manager. Gashi nan inda aka sa account manager, kana taba shi, to za su baka inda za ka sa number waya. For instance, bari na sa number waya 080 so bla bla bla, na sa number waya. Sai alal misali kana gama sa number waya, to ga inda aka sa get caught, to bara na kare sa number waya. Okay, sai ka danna inda aka sa get caught, to shi wannan number da ka sa din, to za a turo verification code kwaya hudu, wato OTP kwaya hudu. Sai kai copy OTP nan, sai kai pasting inda aka sa login, sai ka taba. To zai nuno ma haka, to ba ruwanka da wancan BBN verified, just forget about BBN verified. Za ku ga sun ba da coupon a take ma na 100 to duka za ka iya cire su, but akwai kuma na data da ake cirewa. To yanzu misali ka zo ka taba coupon din nan, sai ka zo ka taba alamar 100, to za su ce ma ka seta pin. To kana danna seta pin, to za su kara turo code a wannan SIM din da ka sa din, kwaya hudu again, wato OTP kwaya hudu. To ga sunan daga pampe, sai ka kwafa 6101 a foot it, to sai ka create din pin din ka, pin din ka da zama 111 wani waye waye din, sai da irin 1234. To already mun sa pin din mu, set pin successful, sai ka kara danna kan alamar naira 100. To yanzu da ka danna kan alamar 100, da su ce ma add payment method. To payment method sai ka zabi pampe. To idan sim din da kai da pampe ko za ka sa suna turo ma code din nan, to sai ka sa pin din pampe a Canada. To yanzu da yake kan wannan ba pampe kan sim din nan, to bara ku ga yanda za a yi. To yanzu bari mu kofi wannan code, mun kofa 5742 mun sa next. To za mu create din kamar pampe kenan. To just go sai ka sa any name, za ka iya sawa kawai ko na suna ta zo maka kawai ka binda, ka zaba mail ne, female ne, kun ga yanzu na sa sunan mace ma, na yi dialci na yi hauka dai na wuce shi. Okay, sai ka danna next. Bayan ka gama cikin wannan bayanan bogin, in ka danna next, sai ka kara taba naira 100. To yanzu kana taba 100, za su ce maka ka tura 100 akan sim din ka. To yanzu kaga 100 ba zai turu ba, dole sai a sim din da kai register da shi, sannan a kowace waya sau ɗaya ake yi. To kaga yanzu ya nuna za mu iya tura 100, amma in dai datan nan ne, data MB 200 kamar yadda muka muku bayani, to shi za ka iya tura shi any sim. To in kana hakan nan, za su ce ka sa fin ɗin kan nan ne. To a zo muna sa fin ɗin, za ku ga na danna yana processing. To after that 100 zai shiga cikin account ɗina. To yanzu sai in dawo, ka dawo fuska ga inda a jerikan layin farko, ga inda ka sa free data day. Gashi nan alama free data day. To shi daman already during Friday ake bada MB 200 na. To kana taba kan shi, kana danna shi, za ka san sama claim. To before ka danna claim din ma, za ka ga you have won naira 200 data coupon. To sai ka zo alal misali a zumba a sim din nan don tura ba, a zan canza number waya, a zan sa number waya ta. To sai in zaɓi MTN tun da MTN ne, to ga inda aka sa MB 200 2 days. Za ku ga 200 MB naira 200 2 days. To sai ka taba kan shi, kana taba kan shi zai nuno ma haka. To sai ka danna fade din nan,
sai ka kaga safin dinka da kai creating dazu kenan to sai ka sashi misali bara mu ga okay let's back bara mu koma cikin app din okay yayi can ma har yayi notification you are kaza kaza work successfully your data purchasing da ne purchasing work successful okay back marimu kuma me to in ka zo under coupon again zaka in ka da available akwai gwaya biyun nan ba mi using da su ba ga wanda muke amfani da shi MB 100 nan ya fita ya fita to yanzu shi bari na muku prop in nuna muku cewa a cikin waya ta da na fitar to gashi na ya shigo kamar da kuke gani wannan damar wannan ba waya ta bace to saboda abun a waya ɗaya ake to gashi nan kudi da na cire ya fito